iskanci ne ko akwai da za ta yi wasa kwana biyu ai da wallahi ka dan so ka tsorata din nan san harkar tamu ne sai a garin ne yawa ci aka kawo wallahi wannan ci aka dan samu Allah wannan London news cewa Allah ta ci fana ya waka 5,000 kawai in yayi to wai harkar nan farin mun san ta ba masa a duba min da ka san harkar ne fa in ba ma samu ba wani abin da zan iya ma in ba ka iya sayar da wannan haka ba Allah rike ai masa a duba da mu da ka sallamu wannan je ka ina zuwa kai wannan yaron fa da yazo wurin nan Allah ka han shi wani yaro ne jan kai nake gayawa wallahi duk girman kai kalle ma karfe sai ka bashi wallahi yanzu in ma nake inda yace za ka kira Hajiya inda ba da ami ko ba ka kira Hajiya yanzu ka sa number ta ka kira ni wallahi sai in karbe shi ma a wanki ba damuwa bari kawai kira Hajiya mu gida kawai ba damuwa bari in kira Hajiya ko ka kira ta yadda ka zai ko ne ka gane wayar tana shiga mu ta daga bane wani na son za a samu wani abu a can dan ba ma ce ta tsine ma ba wa ta ku Allah ka da kira mana na ga ma uku ba ta son ka yanzu na kira ma ta shiga yanzu kaga ta shiga Babs naga sunanka kuma kaga ta shi wallahi naga sunanka kai wani wani ga tuma ga yanan sunan umman mu ne kai na ga ce wannan ne kofar dan agundi na kwato ta kai ki dahu mun ina ne ba wata do kofar ruwa muka ce ga dinga shiga ba abinda ne ka mata ko ba yana bubbuga mata ya kashe mu ba alquran ya kidi mahi